كلمة الشيخ الإمام المحدث مقبل بن هادي الواديعي رحمه الله مقدمة دي أكل لتابنا ويتزا أوكا أي بيان ويتزا مكران تايو إتوكما ياي أمفاني دو ونن تشيوا ياي أمفاني دو ونن تشيوا وجنهو to shi yasa kawai zamu karanta in muna karanta duk gaba daya sai ce kaza ake nufi yanda za ku gane kun ga farko yace alhamdulillahi alladhi bana samaa farafaha kun gani Allah yayi magana allazi rafa'a samaa bi ghairi amadin tarawna to bana akwai suna mabni to kun ga kawo bana to kuma yace as-sama sai yace farafa'a rufu'a ya shigo ke kun ga rufu'a yana maganan ahwalul bina amin ahwal al-i'rab anwa'ul i'rab akwai raf sai yace wa nasabal jibala kuma sai kafa duwas an-nasa kun san tarihin masa fata yake a in yazo karshen kalma baratu istihlal wa minhu zu fathin wa zu kasril wadin ka aina amsi haisu was sakinu kaf ko inji me kalamuna lafzun mufidun kastaki wasmun wa fi'lun summa harfun al kalim to kun ga anan sai yace سيتي نصبا وارساها والجبال ارساها نصب الجبال وارساها وخفض الارض يسا قسا كما تاي قسا يي قسا ده ايتا شيني كسره الخفض اكوي تعريف ان زامو زو مي زامو تشي مجرور على نزع الخافت to aina ake samun haka sai kin ci kwakwa wa basadaha kuma shinfuda kasa yaf'alu ma yaf'al daga fa'ala yaf'alu if'al ala ahsani halin alhal kun san menene hal ko wa mayyaza dama da hal da tamyiz suna tafiya daidai to wa mayyaza to ya kawo tamyiz baina khalqihi yubdi'u yana kirkirowa yubdi'u yana kirkirowa wa yu'idu ya maida halitta yanzu wannan ginin idan aka wargaza shi aka rurrusa shi aka ce a maida shi yadda yake haka wai zai iya a duniyan to amma Allah yubdi'u in ana so kuma a dawo da shi har da wannan abin gizan nan to Allah zai dawo da shi yadda yake a kona komai da Allah nan da komai innama qauluna la shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun sai ku ga Allah ya dawo da wannan tsagin da komai da komai Allah shine to kun ga yu'id haka an ce Allah zai dawo da mutane ba abin mamaki bane la khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nas ko ba haka ba to shi Allah yubti yana kirkirowa wa yu'id zai dawo da halitta fa'alun fa'alun af'alu tafdil kun ga inda yake fa'alun lima yuri me yawan aikata abin da ya ga dama ne ja'ala al-layla sakana sukun ya shigo ke wan nahara ma'asha wa salatu wa salamu ala nabina muhammadin al-mab'uuthi li yutammima makarim al-akhla annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne dan ya cika makarim al-akhla kyawawan dabi'u واشهد ان لا اله الا الله يرفع القسط
yana daga abin da yake na adalci ko yufidu kuma ya saukar da abin da yake saukar da shi shine adalci wa yu'izzu man yasha Allah ya buwa yadda wanda ya ga dama mutum ba kowa ba ya zama kadangaren bakin tu ya zama shine komai ba abin da za a yi sai da shi kuma wa yuzillu man yasha yau yau sai kaskantar da wanda ya gada wa huwa ala kulli shay'in qadir shi kuma Allah ne iko ne akan komai amma ba fa fi hada zaman to ga kusa nan zai mana mu almajiran karshen zamu Allah ya ji kanmu amin yace fa fi hada zaman istahana kathirun min talabati alilmi bil lugha alarabiyya da yawa daga cikin malaman larabci amin dalibai ilimi suna watsi da lugar arabiya wa inda rasuha amma za su karanta yaren larabcin falish shahadat dan ta samu dai ta ci jarrabawan zariyar nan wane wata tace in Allah ya yarda in na gama zariyar nan ko a lahira bana kaunar arudi ko a lahira ilimin aruli aruli kuke cewa ko to ko a lahira bata kaunar shi bata kaunar wanda ya kirkiro ilimin warubama takunul muqarrarat wani sa'in ma muqarrar zai zama dakhmatan yayi girma fala yastafidu min hatali shi dalibin da yazo shi kawai ya zai ci jarraba yake ne li'annaha fawqa mustawa muqarrar din yafi girman dalibi idan an zo koyarwa ki kokari zaki koyar ki koyar da abu daidai da kokwalan yaya malama farkon shigar ta tarbuta alifin ba'un zuwa karshe anozin kuma dole a ranar za a haddace kai to dole ne a sako abin ya zama daidai da kwakwale masu manhaja kenan bal ya takharraju ba'duhum min ath-thanawiyya wani zai fita daga sanawiya wa qad darasa nitafan min sharhi ibn aqil kuma zai zama ya karanta wani yanki na Ibn Aqil wa huwa la yubayyizu bayna damirir raf wa damirin nas damirir raf albariza ko mun karanta akwai damirin nas duk ba zai iya zulumatul ba'duha fawqa ba'd duhu ne akan duhu fa amida ba'du dullab almuhibbina lil ilm sai wasu daga cikin ɗaliban da suke san ilimi sai suka yi nifi amma ilimin annafe mai amfani lidera satiha fil masaji to su koma su koyi larabcin a ina a masallatai to da suka yi haka fa nafa'ahumullah to kun ga yanzu shi yasa muka yi haka yanzu haka akwai ɗaliban musulunci sun gama akwai kai akwai wanda yake da degree a larabci kuma a babbar jami'a ya je kuma yanzu yana makarantun gwamnati yana koyar da degree amin yana koyar da larabci amma ya dawo wannan makaranta ya zo ya shiga SS1 kuma ya yi degree fa a mene to amma a larabci arabi to lokacin muna karatun degree da yawa daga cikin ɗaliban jami'a da muke karatu da su sai muka ku je ya go su muka zo muka sasa a makarantar sanawiya da muke koyawa in mun je can sun fi mu iya turanci muka zo nan kuma su gamu da wayanda suka fi su iya turanci kuma suna gaishe mu su ma sun zama ɗalibanmu haka muka yi kai ba su yi girman kai ba sai mutum da haka duk wanda ilimin yake nema to wani sa'in sai an kauce wa mene girman kai sai an kauce wa kuma karatun aji na syllabus kun fahimta sai an kauce mishi
amma kuma rayuwar kuma in ba a bi irin wannan karatun ba kuma akwai wasu guwa dare da mutum ba zai iya yin koya ba wanda ta nan sai a kifar da shi saka duk wanda suka taru suka koma bangaren Nizamiya Katal suka ce anan za su yi karatu za ku ga tsuntsu ne mai fuka-fuki guda daya dole ne yadda zamani ya bi ka bi kuma ka kamo can din amma da yawa da suka koma suka tare a zaure kuma ba su yi Nizamiyan ba don suka zo la yastati'una an yu'abbiru amma fi dama'iri mutum ya tsaya ya yi larabcin gadangadan sai kasa amma wani za ku ga duk wani littafin duniya kuka kawo zai fasa muku shi amma da an ce zo ka yi zana hudu ba ca ai mun fauka albariya ta ishe amma shi ya kukuta ba insha'i la yastati'u an yunshi'a to dole sai an zo nan din a koyi wasu wayo da dabara da su dabar da barazana duk a can ake koya to amma a dawo kuma zaure a yi karatu wasu kuma sai da suka yi nisa a zauren sai suka dawo Nizamiya saboda mai saboda sun fahimci cewa ba inda za su inda mutum na so ya ba da gudunmawa da haka wanda suka tare a masallaci karatun masallaci kawai suke yi to tsuntsu ne mai fuka-fiki guda daya shi ma dayan an fiffige shi amma kafafuwansa biyu duka suna shi kuma wanda yake zuwa zaure ya tafi can to shi tsuntsu ne ba fuka-fiki ko daya sai kafa dayar ma karyayya ce kun ga ba zai iya yin komai ba gara mai fuka-fiki daya zai dan yi fuka-fuka ya dan yi barazana to dole sai an hada duka da haka wannan karatun namu in Allah ya dan aka tafi ko mutum ya je ya yi masters sai ya zo ya koyi wannan da ake yi ku ba ku da daman da za ku iya zuwa ku zauna a zaure ko to abinda muke so muna so mu kera ki ya zama kika koma gida ki zama kamar Nana Asma'u yar Shehu Usman ko ki zama Nana Aisha kawarta muna so ki zama haka mata da yawa su zo ki harda kafa aja shu'ara ki fasa ba tare da jin tsoro ba dan ba a gwaninta da tsoro malama ko me tsoro ba ta gwaninta ko wace ce a ko yarwa ne fa fi hadha zaman istahana kaseerun min talabati al-ilmi bil lugha al-arabiyya to shine yace to sai kaga sun zo wallahi mayyizu baina damirir raf wa damirin nafs zulumatun ba'daha fawqa ba'd فعمد بعض الطلاب المحبين للعلم النافع لدراستها في المساجد فنفعهم الله وكان من بين اولئك الاخ الفاضل مالك بن سالم بن مطر المهذري حفظه الله فقد اصبح مبرزا في النحو خلص تايكاي سايكو حتى اني القبه بالنحوي har shi oga kwata-kwatan ya ce ina mishi laƙabi da annahawiyyi walamma ra'a kasiran min dullab alama wasafna qab da ya ga da yawa daga cikin ɗalibai suna nan akan abin da muka siffanta a baya azama ala wad'i ta'liqatin sai ya himmantu sai ya rubuta ta'liqoki ala matnil ajurumiyya ma al-amsila da misalai sai mata sharhi wa fawaida me yasa an ce ma al-amsilati ba a ce wa fawaidi ba sai aka ce wa fawaida me yasa sai kin koyo mana wani shi yasa wani
wani yaro yana tambayan babansa ya je an guma shi a nahawu zai ce ya abati limaza nadrusun nahawu sai ce likai lana dummalwawa gaskiya kun fahimta limaza nadrusun nahawu me yasa muke karanta nahawu sai ce likai lana dummalwawa dan kar a yau wannan waɗin da ya ce nahawu maimakon ya ce nahawu ko nahawu ba haka ba ne maimakon ya ce nahawi nahawa amma ce a ba ka yi annahwulwadih to ya kuka ce annahawa a nan to Allah ya taimaka to kun ga sai kawo nan shi ne ya ce wala sai ce ya kirkiro ne da amsiloli wa fawa'ida mamnu'un min as-sarf ala wazni fa'il ko ala sigati alfi muntaha al-jumu' haka ne tushaddu laha ar-rihal wannan sharhin da yayi mutum zai iya niki gari yayi takanas ta sulaja haka ake cewa ko na ya niki gari tushaddu laha ar-rihal mutum zai niki gari ya tafi nemanta fa asbaha al-kitabu salihan lil-mubtadi sai littafin ya dace da mafari wala yastagni anhu al-muntahi wanda ya kai koli ma yana wadata ba zai wadata gabarin shi ba yana bukatar shi wa inni atamanna an yuwaffiqa Allahu al-mas'ulina fi at-tarbiya ni ina roƙon Allah ya datar da malaman da su ne suke zaben littattafan da za a karanta an yi wa ta'lim a bangaren tarbiya kamar Ministry of Education an yi karbiro hadal kitaba su tabbatar da wannan littafi alal mubtadi'in akan primary wato akwai da shi a primary da subulati saboda saukin shi wa kasrati fawa'idihi da yawan amfaninsa wa farqun kabirun baina amsilatihi wa amsilati Muhyiddin sahib at-tuhfa kun ga littafin da aka fi koyar aka fi wa abin nan haba-haba da shi tun da can shine at-tuhfa shine yace to akwai bambanci tsakanin misalan da shi ya kawo da wanda mai tuhfa ya kawo yace haza yumassilu bi ayatin qur'aniyyah wannan na buga misalai ne da ayoyin qur'ani wannan ma ya ja hankalina na ce mu zaɓi wannan littafi aw hikmatin ko wani abu na hikima ya ce wa za ka yi masulu bi ayi misali wancan kuma yana buga misali kowanne iri ya turu fi nafsi wata dattijuwa Allah ya mata rahama ta je makaranta ta dawo kai Umaru na ce na zo nan wacce irin makaranta kuka kai an zo ana ta ce min gona mai kyau me zan yi da wani gona albustani jamilu ni na ji a koya min tsarki da alola ka kai na aji ana ta ce min gona mai kyau kuma ban ga gona ba shan ma aliyuwar datal duk wayannan aliyu ya shishirin fure ba aliyu ba fure wani wacce irin makaranta ce kun ga da aya aka yi misalin da shi sai burge na samu kuma a nan garin shi kuma aka yi farkon zuwa na garin nan na je na zauna a aji a basallaci ana koyar da na hawa to abinda ma ya so samun rai kenan cewa ya kamata a kirkiro haya islam a garin nan da na je ana ta koyarwa ana ta karatu ba zan faɗi masallacin sai malamin ya yi karatu sai zo fa'ile aka yi ana haddar
privately ina dagewa ne ma ana tai yace yawa ustaz shi kuma ba shi da na hawluwa da malamu amma misalan da yace yana buga misali da fiqh sai yace hasunal wudu hasunal wudu alola tai kyau sai yace to kun ga anan alola alwudu anan shine fadi sai alhamdulillah sai wani ya daga yace malam tinda nake alwudu alola aka ci yau kai kuma ka zo ka ce alwudu kuma fadi malamin ya shu yace to ya dudduba dudduba ya zakulo ne yace ustaz kai daga kaman ka dan gane me me ake nufi annan ce wallahi malam ni ma sai ta zuwa alwulu alwala nasir yace wo ho ho arife wannan darasin sai wata laraba haka ya fada to wannan abin ya girgiza da nace rayuwa irin nan kuma nan wanda suka dage wa karatu kenan to ya kamata a fitar da wannan amma kun ga yadda Allah yanzu ya fitar ga daliban makaranta sun gama digiri na biyu kun ga sai godiyar Allah ko ba haka ba amma ni ma alwuluhu alwalana sai to kun ga misalai misali na nahau yana da tasiri yana da tasiri to kun ga wannan wanda bai kai akan shi wani matsayi ba sai akan shi dan haka kada ai wani rububin zuwa next level ka taka daidai wannan level din ka taka shi daram da kam kafin ka tafi gaba ilimi musamman arabiya matattakala ce in kika yadda kika tsallake matattakala daya to wallahi kin je can sama sai kin jira sai adlalugo wannan dayan da baki haura to wannan na daga cikin hikiman dawa musaba innal littafa to shine sai yace fajazallahu akhana malikan khaira Allah ya saka mishi da alheri wa nafa'a bihi Allah ya amfanar da shi ya amfanar da al'umma da shi wa bi kitabi ya amfanar da almajirai ilimi ma amfanar da littafi wa wafaqahu ya datar da shi li muwasalati al-musir dan ya ci gaba da fafatawa fi khidmati al-lugha al-arabiyya abin da yake cutar da mu da malaban mu na Najeriya kenan za ku samu malami yayi ilimi sosai amma bai da littafi ko da almajiran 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 sa su suke rubutu kuma littattafai ya zama tarin kurakurai wani littafin ma kamata yayi a kamo wanda ya rubuta a tsala masa bulala shi kuma wanda ya iya ba zai rubuta ba to kalubalan ku in Allah da in naji jos zan kawo muku littafin malama sunanta Asiya Muhammad Bashir na kawo shi nan ma dalibai ba su siya ba da tai sharhin tamrinat din nan na haul wade daga farko har ƙarshe duk tamrinat din nan ta amsa su ta kawo kun ga ai a balaga akwai wani littafi dalilul balaga to ita ma tayi dalilul nahwul wade to yana da kyau ku duba ku karanta ko da za ku ci jaranta amma tayi kokari ko ba haka ba tayi kokari da ka so nake ku bude kokwalan in kina zaune zaki rubuce rubuce da yawa wallahi na je jami'ar Ahmadu Bello sai kawai na dauki wani littafi bude shin da nayi sai na ga wata baturiya ce Allah astaghfirullah jami'ar Sokoto ba Ahmadu Bello baturiya ce ta taso daga Ingila akan rubuce rubucen Nana Asma'u lokacin da ta zo
tace kafin ta shigo nan ta sha azaba sauro ne menene jinya ta je ta dawo haka dai bayan lokacin da ta karaso ta zo ta tattara abinda ta tattara ta je ta tarjama shi zuwa turanci sannan ta turo nan to shine na gani a jami'ar Udus na zo na dauka na duba na duba na tagumi na rasa abin da yake mun da to dan haka ku buɗe kokolwar za ku yi rubuce rubuce za ku yi aiki za ku yi duk abin da ya kamata a yi kuma ba za ku ji tsoron wata ta yi digirin digirgir ba sai a ce zo zube ban kwarya yi jumla ɗaya ko biyu ko uku ko biyar ko goma mu gani in ba kore in ke ma baki ce limaza na durusun na hawi inda wancan ya ce na hawu ko to dan haka ana son a ci gaban rubutu na da mahimmanci ya ce allati hiya lugatul qur'an ita kuma ita ce shine ita ce lugga ta qur'ani wa lisanu nabiyina muhammadin sallallahu alaihi wasallam za mu tsaya mai insha Allah.